warahmatullahi wabarakatuh. Yau ina tare da ainihin wato babban malaminmu a Sheikh Dr. Abdullahi Usman Garankaya. Ya Sheikh, me yake gani ya kamata mu sani a yau? Alhamdulillah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, a irin wannan rana ta yau, ɗaya ga watan Al-Muharram, rana ce mai muhimmanci da ya kamata mu yi ƙoƙarin mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji, mu tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, mu nemi afuwarsa akan laifuffukan da suka gabata. Wannan ita ce sabuwar shekara ta musulunci da ya kamata mu yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sa muna da numfashi muka zo, kuma mu zubar da hawaye cewa mun wasu kwanaki ko shekaru sun wuce a cikin kwanakin da Allah ya ajiye mana. Mu sani cewa da yawa sun mutu, mun binne su a cikin shekarar da ta gabata, mun binne mutane da yawa, ba mu sani ba kuma mun watakila a wannan shekarar za a binne mu ko mu binne wasu. To ina kira ga yan uwana mu koma zuwa ga Allah. Wanda baya bin Allah ya yi kokari ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji, wanda baya